shiga uku amma Allah ya jinkirta mana har muka karbi fahimtar da'awa har ga mu muna wa'azi. Yau ina Donna Summer, yau ina Willie Jackson, yau ina Michael Jackson, yau ina Bob Marley and Willis, yau ina Fela Onikola Kuti and African 70. kenan inda ba don Allah ya ba da yawancin rai ba a lokacin an ka mutu shekara 40-50 a baya, wallahi da mun shiga uku. Alarama shekara 30 kai ba alarama bane, alarama shekara 40 a baya kai ba alarama bane. Ina malam awwal marafa kai fa shekara 35 a baya, wallahi ba malami bane kai fa. Ashe kenan abinda kuka samu na gajiya tsawon rai ba karamin hikima ne ba, ba karamin baiwa ba ne. Kakanninku da suka wuce a baya in za su yi wanke ango ba su san walima ba, in za a yi aure ba a san walima ba. Abinda sun ka sani wanke ango, wanke amarya, rawar daɓe, ɗauka abin ga matan kunguwa su ɗauko amarya, ana gantsi ana waka zabo goma barewa goma, zabo goma. Amma Allah cikin ikon shi da rahamarsa yanzu gashi kun zo, matanku yanzu ga su cikin hijabai. Can dori matanmu ɗan zane guda ne a gaba. Kai wallahi inda zan gaya maka shekara 40 a baya mafi yawan budare babu budurwar da ka lullubi ko guda ɗaya.